kamar da kusa ba idan wannan lokaci ya yi na albarka wato shi ne wata ramadana kuma daidai wannan lokaci bayan kare sallar tarawih muke zamlawa kamar haka domin mu tunatar da junanmu abin da aka halice mu dan shi ne addinin musulunci musamman ma da muke ɗauko littafin musuluncin baki ɗaya shi ne alƙur'ani mai girma da sunan manzo salawatullahi wa salamu alaihi fata dai da muke Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu daman wato ya haka kama da fahimtar abin da ke cikin littafin kuma ya ba mu damar aiki da abin don mu dace da alherin littafin na duniya da na lahira baki daya Allah sa haka ya kasance ba da bata lokaci ba dai za mu dasa inda muka ga jiya a cikin wannan sura mai albarka wato suratul yasin wadda ita ce sura ta 36 in Allah ya ra kuma za mu tashi daidai tunda jiya mun yi aya guda kenan aya ta 60 jiya muka yi za mu tashi aya ta 61 إن الله سبحانه وتعالى يكتوى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين الله سبحانه وتعالى أنا yana cewa kamar yadda muka ambata jiya Allah ta'ala na ce alam ahadilakum ya bani adama Allah ce ashe ban yi alƙawari zuwa gare ku diyan adam wanda alƙawarin shine Allah ta abudu kada ku yarda ku bauta ma shaidan innahu lakum aduwwun mubin shaidan gare ku maki ne bayananne shaidan yana daga cikin abin da ake bauta ma shi ya sanya in kaliba Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafin shi wato ya kawo bayanin dagut da yake bayanin kan dagut sai ce wadda wage tuka shehun dagutu shine wanda ake bauta ma wanda ya ketare inda ya kamata ya tsaya suka yi ta daga matsayinsu na bayi suka ɗauki matsayin wanda ake bauta ma to sai ce su dagutun nan da yawa ne sai ce wadda wage tuka suka shehun da yawa ne amma wasu mukan fitun wato jagororin dagutu su biya ne farko ma sai mana yi dalilin ce na farko shi ne al-iblis shaidan ɗagutu ne wanda ake bauta ma ya ce dalilin haka nan kuma bari Allah sai da yi da wannan ayin da yake cewa alam ahadi lakum ya bani adama Allah ya ce ban yi alƙawari da ku ya ku ɗiyan adam Allah ta abu shaidan kada ku bauta ma shaidan innahu lakum aduwwun mubin shaidan da gare ku maki ne bayananne duk da cewa jiya mun yi bayani kan wannan mugun maki namu inda za mu koma mu maimaita to yau karatun sai ya tsaya nan wurin to amma cewa da ni shaidan yana da masu bauta mashi wannan duniya duk wanda ke harkan bokanci da sauransu duka waɗannan masu bautan shaidannu ne ka inda yau an kai ma inda lalacewa ta mutum ta kai inda ta kai yau ha akwai mazhaba mai ɗinkan ta satanism masu bautan shaidan su sun yarda kawai shaidan da suke bauta kuma suna nan da yawa ne kuma suna nan suna yaduwa cikin duniya an ba ya tara ba kamar da nan da shi ya ba mamaki su shigo Nijar inda karkashin yarjejiyar ne in ci a tannai kamar da nauna muku jiya to suna iya shigo Nijar kuma a ba su dama su zo kuma su yi da'awa ta yada bautan shidan Allah kiyaye da haka Allah ce wa ni budu ne ku bauta mani ya ku bayi ku bauta mani shine kwadaitar da ni da ibada bauta ma Allah in ba a karaita Allah da bauta ba to wahala ma ne shi yasa ya yake cewa ne budu ne ku bauta mani sai ma da matafi ce ku karaita da ni idan akwai mutane da dama suna bauta ma Allah amma kuma bautan tana kunshe da shirka suna haɗa Allah da wani cikin wannan ibada ta su kaga kenan ta zama ta banza tunda sun haɗa Allah da wani shi yasa ya idan an zo yin wannan aya wato wannan jumla cewa ne budu ne ku bauta mani sai a ce ku wai budu ne ku karaita da ni gaskiya ne mutum da yawa ne ke bauta wa Allah amma yana haɗa Allah da wani cin ibada shi wannan kuma ya yi wahalar banza ba ya ganewa sai in an je gobe kiyama dan Allah ya faɗi cikin hadisi kursi da yake cewa ana agana shuraka man amila amalan fashi da kamar iya fiye gare tare ka tuwo shirkahu a yace ni Allah ni ne mai wadata wanda ake tarayya da shi duk wanda ya aikata wani aiki na wani aikin amma sai ya haɗa ni da wani a cikin aikin shi to ni mawadaci ne na wadata a kai ma wancan aikin
in ya so ai kai aiki kuma sai a nemi sakamakon wajen shi. Dan haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan ikhlasi. Yace hala siratun mustaqim, bauta ma Allah shi kada yake nan shine tafarki madalici. Duk wanda ya shekara bauta a cikin wannan duniya, inda ba a samu ya karaitar da Allah da bautan nan ba, to wahalar fanda ya sha komai yadda ya ci shekaru yana wannan bautai, kuma irin wahalar da ya sha ko kuma irin duke ta kasance da ya kashe cikin wannan ibada. Da haka ikhlasi shine kololuwa, shine cin nasarar rayuwa ga wanda ya bauta ma Allah. Kuma shi in Allah ya zuka ka da ikhlasi, ibada ka yan kaɗan ce amma tana yi. Bayan haka ma kuma kana gagara shaidan, dan shaidan ma shi da kanci kamar da muka ambata jiya ya zage ya hidda wadansu daga cikin mutanen suka yi karanci wanda ba ya iya masu su ne masu ikhlasi. Yana fatan kuna gane. In Allah ya zuka mutum da ikhlasi, shaidan ma yana da tsoron shi yake cewa rabbi ma ga wata ne la mutayyina na bil wa la abin majma'in illa ibadaka minhum al-mukhlasin. Yace sai ho bayinka su ne masu rakewa su wannan ba yadda zane da su. To da haka muna roƙon Allah ya zuka mu da ikhlasi. Akwai wata kisa da malamai suke kawowa, ita wannan kisa tana faɗa maka cewa lalle ikhlasi shine addini na hakika, kuma mai ikhlasi shi ke iya rinjaya shaidan. Jiya na so in kawo wannan kisan dan lokaci ya kure. Wato sigar finka da yadda suke haka ito da dan su faɗa ka ake kawo ta. Wai shaidan ne wani malami ne ke da kwai a cikin wata al'umma da aka yi. Shi wannan malami bai san ba cewa akwai wata itaciya can gefen gari ana ta ana bauta mata. Ranar sai labari ya kawo cikin kunnen malam, sai ce itaciya ke bauta ma koma bayan Allah a garin nan. Ya ce ai ina ai ba isa ba. Kawai sai ta kashe malam sai ya wato gatari. Malam ko ya tinkari wannan itaciya zuwa yake so je dace ta, yana kan hanyar shi ta yi saurin wannan itaciya. Kawai sai shi ɗan ya gano ina zaya. Da shi ɗan ya gane wannan malam inda za a sai ta da shanya. Kawai sai ya koma mutum. Ya ce malam yau ina ne za'a? Ya ce inda za ni shi ne wata itaciya aka ce ana bauta ma a cikin garin nan kuma bayan Allah. Sai shi ɗan malam mai cin malam yau me sha ruwanka ita malam? Ina ruwanka ka bar su mana. Malam ce ta kaka ta cewa me sha ruwa na da ita. Ana bautan wani Allah kuma a ce me sha ruwa na? Ai wallahi a'a. Kawai ce malam ya tinkare itaciya sai shi ɗan ya tare mishi gaba. Kai dai kare a ce wata sai ta kai kokowa ta kaure tsakanin malam da shaidan. Malam ya yi kore ya rufe shaidan da ƙasa. Aka tashi aka sake ya yi kore ya kare shaidan, sai da ya kare shaidan sau uku. Da shaidan ya ci kadin ya rishe shi, ya ce malam wai yanzu ba za ka iya haƙura da tsari itaciyar nan ba, ka koma gida ka je ta wurin duk kowane dare na Allah wurin shahudanka a wajen matashin ka za a ajiye muka kimanin dirhami kaza ko dinari kaza. Kuna ji ba? Sai malam ya ce kawai waka je ka cika alkawari. Ya ce ta kaka zan ka cika alkawari. Ai ni na ce ai ba sa ni kai ni na ce za ni waka. Shi kenan ya malam ce to tun da haka ne yanzu an dakata. Da mutum ya je sare ta ce ya dakata. Sai ya koma dare ko na yi yana diba shi wanda sai ko ya kuɗi sai an ajiran ya ajiye mishi. Ana nan kuma dare na gaba ma sai ya kuɗin. Yau dare na uku sai ya gaba a kawo kuɗin sai ce mutumin banza. Ko ku kai mutumin banza ba? A san a yi mutumin banza da kanin. Shi kenan daga kuɗin ba sai ce to ai in shegantaka yake shi yana ba haushe kenan nashi. Ko sai malam kuma ya je warto gatari. Yanzu kuma so yake sai ya je ya sare ta ce. Yau da ya ta hanya kamar yadda ya da farko sai shi ya gano dai sai ya tarda shi ce ina ne za ya ce ai kai ma ka sani ai ka san abin da kai sai kaga sai na sare ta yau ya ce mana ba ka sare ta ya ce sai na sare ta nan ma rigima ta kaure tsakanin malam da shaidan sai kokowa ta kaure yau ai da aka fara kokowa ko da aka ma fafata da yawar ci malam ya yi kowar da shi sai ya rika shi da kasa aka tashi aka sake aka ƙara ɗaukar malam aka yi kowar da shi aka kai shi kasa sai da yamma malam kare uku kuma ya shaƙe ya ce wallahi ka ba kanka lafiya amma zaka sha matsala ko kuma in ila ka to shi kenan kamar da kawo cikin kasa shi kenan da malam ya ba arziki sai ya dangana to aka ce to sai malam ce to shi ya ce wannan mutum to ina son in sani wai kai kakani aka yi yanzu aka samu ƙarin kada ne sai ce mishi kwarai ko ka san lokacin da ka yi to ba abin
ta fito maka farko ba abin da ke cikin zuciyarka sai neman yarda Allah aikin da kai hito kawai Allah ke so ya yarda ka yi mishi kamar Allah aiki kawai yarda shi ke nema da haka wannan niyya taka shine ya ba ƙarfin da ka ƙara ne kai ƙariya to amma yanzu hushin da ka taho da hushin ka na yanzu ba hushi kake dan Allah ba hushi bane ka dauko dan Allah hushi ne na dan ka rasa wannan kudade dan haka ni kuma na samu damar shirya kai kasa to ala kullu halin dai amma ikhlasi yana hankalin shi kamar da nasin Qur'ani in ma da wannan hikayar ma ajeta nasin Al-Qur'ani ya tabbatar cewa inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man tabaka min al-gawin Allah ya tabbatar shi dan bai da karfi ga wanda suke masu imani da gaske ba cewa kai ba iya kada su ba dan babu wani mahaluki wanda shaitan ba iya kada mutum ba da matsayin riga ta annabci ko manzanci to ko ka kada shaitan shi ma shi ya iya kada ka amma yayi ta nasara gare ka in dai kana da kira shi wannan bai taso ba amma wata rana duk koma wata sai an samu yayi nasara kanka ko cikin hirarka ko cikin aikinka ko cikin guduninka sai dai ya san inda ya fito ka da haka wannan shine dai ake ta rayuwa kamata to anan Allah subhanahu wataala sai ce wane mu dole ku bauta mani shine kwaitar da ni bauta mana nan shi kadai hada shari'ar mutaki shine tabarki mana da shi yan uwa musulmi babu abin da ya kai matsayin tauhidin nan da ko cikin bangaren ilimi yanzu kuma kamar shi aka mai da baya ba ka ce mutane sun mai da hankali wajen karatun aqida a kawai dai ai ta karatu amma bangaren aqida za ka ce mutane na da rauni mutane da dama sun wani ma ana cewa mala amma ba abin da ke da alaka da shi cikin tauhidi shi bai ma san me yake cewa aqida ba kuma yana nan shi katon malami yana fatan kuna ga shi yasan ya komi ya yanko dai abin da lauje ya kociya da wajen su da abin da yake shirka ne da abin da yake bid'a ne wannan duka ba tantancewa a wajen su alhali tauhidi Allah ya bari kuma Allah yana maimaitawa cewa duk wanda ya je ma Allah yana cewa ya kai dan adam nawa tattani bi qur'an al-kadaya ثم لقيتني ولم لا تشرك بي شيئا لا اتيتك بالقران بها مغفرة Allah ta'ala ce kai dan adam da zaka zo min da lahi wato cike da ban kasa sannan sai ka zo mana ka hadu da ni kuma baka hana ni da komai ba cikin bauta ni ko sai in zo maka da gafara wadda ta yi wannan lahin naka baki da na haka wannan na gwada maka matsayin tauhidi wani abu ne mai muhimmancin gaske a duk ibada da ba ta tauhidi cikin tauhara banza ne Allah sa mu gane bayan wannan sai yake cewa ولقد أعلمكم وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون الله تعالى ولقد حقيقة نغسكيا أضل منكم جبلا كثيرا shaidan ya kwanta daga cikin wasu jama'a masu yawan gaske ashe a farin ta kunu ta kinun ashe ba ta kusance ba kuna hakunta ba ku kani mutum da shaidan ya sanyo gaba irin yadda yake lalacewa ya lalata shi ya koma ga yanayin kamar ba mutum ba duk wanda shaidan ya ci nasara kan shi ya zuba ka cikin bangaren asha to ta karshe mutum ga shi da kanshi ma ya janye ya ware yana mai da kanshi ba ya cikin mutane kiki shi da kanshi ma tun da duniya ba kafin ma da lahira ya ce ashe ba za ku zama to kuna hakunta ba هذه جهنم التي كنتم توعدون ثم يعلمون هذه جهنم التي كنتم توعدون za a ce da yawuta masu musanta cewa akwai jahannama sha ce da su to wannan wani ce jahannama wadda kusance ana muku alkawarin ta to bayan an faɗa musu haka sai a yi kuma islauha al-yawma bima kuntum takfurun sai a ce to islauha al-yawma za ku shige ta a yau wannan ko saboda abin da kusance kuna kafircewa wani abin da muka cewa kafirci shine asali da ke kai mutum jahannama shi ya sanya hakikanin gaskiya yan uwa akwai abin tausayi kwarar gaske a ce musulmi ya je jahannama babu inda Allah ya ambata cewa akwai wuta da tare da ta musulmi ba dan wuta bane babu yadda aka ce musulmi zai shiga wuta ba ma tare da ta musulmi amma abin mamaki kuma miliyoyin mutane za shiga wuta to ya haka yi shi dai Qur'ani ya ce واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة
أعدت للكافرين Allah ce ku yi hattara daga shiga gidan hutawa wadda an tanade ta makamashin hura ta mutane da duwatsu kuma fa an tanade ta ne ba dan kowa wani kafiri dan kafirai duka wutar nan da ake ta bada labari Allah ya tanade ta dan kafirai wanda kafirce mushi suka fiturce suke cin arzikin Allah kuma sun ki su bauta ma Allah Allah ya ce ba halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mani su suna cin arzikin Allah kuma sun ki bauta ma Allah sun kafirce ma Allah to dan su aka yi jahannama amma abin mamaki kuma za ka iske musulmai da yawa zai shiga jahannama da wani dalilin karambani shine kai musulmi jahannama ya je ya yi kaso ya shekarun da Allah ya so ya yi sa shi gidan kasan wataƙila in Allah ya yarda dalilin ceton annabi Muhammad sallama ya iya hitawa ko kuma kasan da aka yanka mai ya kare bayan ya kare zama gawayi ya kare shan wahala cikin jahannama in ya so bayan azabar ta kai inda ta kai kuma a hito shi amma duk musulmi da aljanna ne duk musulmi da aljanna dan gida aljanna da ma an tare shi ne saboda musulmi wasari'u ila magfiratin min Allah ce وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah ya ce ku yi gaggawa zuwa ga samun gafara ta musamman dan duk wanda zai shiga aljanna sai an gafarta mai dan duk wanda zai je gaban Allah zai je da lahi da mai to sai Allah ya yaye wannan lahin in ya yaye lahin kuma sai ya kai ka kuma cikin nima ta kama saboda shi Allah ne in ba Allah ba wane ne ki kama shi da lahi ya muka lahi dame da me kuma ka ce kaya ne kuma bayan kaya ne nan kuma ga wata nima can da Allah ya tanada kuma kai mutun cikin ta to sai ke cewa bai ga zuwa samun gafara ta musamman wato misali ila muka tambayar da kuma jannatin da wata aljanna da arda masamawa to arda fadin ta kimanin fadin samai da kasa wanda an tanade ta wannan aljanna ne lil muttaqina dan masu takawa shi yasa annabi ke cewa la yadkhulu jannata illa